ni riyal Annur jebi nake. To karin kiɗan fara waƙar gaza na raira, sai ka nufan tsara Allah ka ban basira. Zan waƙe yar amana halin ta zana kyawun ta inna auna ba misalin da zana nuna. Hauwa Jiddah mai gira dole sai sun jira, yan gari da yan karkara kin fi su mai idanu dara. Yau na iso gare ki dan in ga murmushin ki, ta kaka dan ganki Hauwa kin cinye zamanin ki. Kyawun dare gare ki na yabba kulliyar ki, fuskar ki donguwa hancin ki dongo sha'anin ki. Hauwa ya yar sharifi ni kan ki ba na haufi, matan garin ku kin fi inda na ma ki kyali kifi. Kun Jiddah ta fito gata nan, zo ku duba ta nan, kyawun shigar ta ai gata nan, kin tashi kai da kyawun adam. Hauwa Sharif, Hauwa Sharif Yaqub, Hauwa Sharif, Hauwa Sharif Yaqub. Ai Jiddah muryar ki ma daban ce, daɗin ta sai a zauce, kuma iya ku kauce. Hauwa ta zo wuri ku fece, ni wanda za ya ma aure ki murna nake gare shi. Allahu ne ya bashi kyautar da duk maza ke nema, bana ya bashi ya gamkatar da samun ki. Ai yayi sa'a kwarai, zana furta sarai kyawun shigar kikin ta shigai. Hauwa Jiddah karki fushi dan iya murmushi, mai ki bana tashi, mai san ki za mu gaisa da shi. Hauwa Sharif, Hauwa Sharif Yaqub, Hauwa Sharif, Hauwa Sharif Yaqub. Ni riyal Annur jebi nake.